gaskiya matakin ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Sojojin Najeriya sun ce kawai umarni suke jira ga shugaba Tinubu domin ganin sun kai farmaki kai tsaye zuwa ƙasar Nijar da Rusiya da ta yi alkawarin za ta taimaka wa Nijar ɗin, inda sojojin Najeriya suke cewa ya zama dole su kwato wa shugaba Muhammad Bazoum 'yancin shi a wajen sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Ƙasar Turkiya ta ƙara cewa ba za ta taɓa bari a su ga an yaƙi sojojin Nijar ba har sai in sun gama mutuwa, inda Rusiya take cewa ya zama dole ta tsaya wa Nijar tsab domin ganin sun yaƙi sojojin Najeriya. Shahararriyar ƙungiyar nan mai zaman kanta wato ƙungiyar ECOWAS ta yi alkawari inda take cewa tabbas nan da kwana 4 dole ne sai ta farmaki ƙasar Nijar da ma dukkan ƙasar da ta yi alkawarin za ta taimaka mata, inda shugaban ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi wata sanarwa jiya yake cewa mun gama tanadar kayan yaƙi da ma sauran abubuwan da za mu yaƙi ƙasar Nijar ba tare da mun tura sojojin ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗan saki wani ɗan ƙaramin bidiyo game da makaman da suka saki, ma'ana dai makaman da ya aro a manya-manyan ƙasashe irin su China har ma da su Amerika, inda waɗannan makamai ya yi alkawari da zarar sun aika su kai tsaye sai sun rusa Nijar da ma dukkan mutanen da ke cikinta. Sai dai kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ai ƙasar Nijar babbar ƙasa ce, bai kamata a ce za su kashe kowa ba, domin kuwa yakin su iya su da sojoji ne ba wai da mutanen garin ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cewa nan da kwana 4 fa in dai sojojin Nijar ba su mayarwa da shugaba Muhammad Bazoum 'yancin shi ba, dole ne to sai an gwabza yaƙi ko asu ko asu. Wannan ita ce sanarwar da shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yi jiya a lokacin tattaunawa da shi ga shugaban ƙasar Faransa, inda ƙasar Faransa take cewa ita dai ta tabbata ita ce ta raini ƙasar Nijar tun tana ƙarama har ta girma, amma yanzu ƙasar Nijar ɗin sun mata korar kare inda suke cewa za su iya mulkar kansu. Wannan dalilin ne yasa ƙasar Faransa ta ce ta cire hannunta daga ƙasar Nijar. Sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan badakala da take afkuwa. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Tashar Zamani TV 24 New, tashar al'umma.